Kai Huzi, zo ka siyo min kati. Ta auga ina zuwa. Maza kai sauri ka siyo min kati na 500. To oga. Wallahi mai gida wai sun ce ba ɗan 500, amma akwai ɗan 400 akwai ɗan naira 100. Kai wani irin dolo ne, ba ka amfani da kwakwalwarka ne, da katin 400 da na naira 100 in ka haɗa ba 500 ba kenan. Da Allah maza ka je ka an so min. Yawwa mai gida gashi an siyo. Tsaya za ka je ka siyo min slippers. Ta. Lamba 10, zan je yanzu zan yi wanka. Alhaji ga takalmin. Ha'a. Kai me wannan? Ai Alhaji abin da yasa ni ɗazu ne naga ai kawun faɗa kan katin nan ne. To shine yanzu na amfani da hankali na. Saboda naje an ce ba lamba 10 sai lamba 5. To shine na siyo lamba 5 guda biyu. Alhaji ai kaga ai 10 ke. Kai wani irin banza ne, haka na ce maka? Ka tafi kuma na kore ka.